ƙarina duban da idanu ya bani wa duban da idanun girma. Ramin Allah yabo nake shirin yi sai ka nufa idan ka so zanayi ba ni ma na daina yin bulayi a yaban batulu kun gaba na shayi. Har wa kullum abin nan na roka salatuka da aminci tsarkaka su tabbata ga daha mai buraka haɗa da sahabu